Daɗi, ɓangaren suka da yin daɗi. Daɗi, mama ya ne daɗi. Ya ɗauki yaji daɗi, zaman gida ma daɗi. Karar bar gare, in magane rukuwa. Dan Allah mati dan lado, dan Allah ku sake mu wuta. Kai yanzu kai ka san menene ke goyin ne? Kai ya baba menene ka? Wai kawai na je gidanmu na ji wai yaya ne na faman ya ce min wai shi kawai ina na ce kai to gashi wai kawai na je gurin yaya ne na faman ya gaggaya min wasu maganganu na ce na rantse da Allah hakan ba zai taba yiwuwa ba. Ai kai baba da ka gane wallahi da ni ne ko ni hakan bai zai faru da ni ba tuni na yi kilishin shi. To menene a gurin ma? Ina tsararan wani banza ya je na ga mun rubbish. Kai ni ba na tsararan irin wancan baba. Ka bani baba. Kai ba za ka gane. Rayuwar garin nan ai gaba da kai. Ai baba ka gane ba. Duba wannan. Duba yaron malam Tanko. Amana. Duba inda ya bugu ya lalace. Yaran malaman nan abin kunya yake fitowa a jikinsu. Kai kaga yaran nan abin da suke fada. Baba ka ji me suke faɗa Allah ka koya musu. Kai ka kuna hankali ko abin da suke son su fada. Ai baba ka gara kan su kawai da mu same su ko da gidan ne da mu je mu musu eya ne. Ai da na koya. Amma bari jin ga muku gaskiya kura su. Kai abin da kai Allahu akbar wannan to kayan daɗi kenan shi zai kai ka sama ka ji ka can kai ba ka gane ba Allah ya ce mai shan wannan abu don jahannama kai ba To wai kai kan ka ga kana jin wannan abu to jihadi kenan ka tashi ma mutuwan shahada za ka yi ka ji kowa ba bari gane bane kai ba ka baba. gane ba da ba me ya kamata wannan ba Allah ba rahama. Dan girman Allah ka kauce. kai ba gaskiya ni ba da Kai jin ma ka bani leta. Ni dai na ga mu kai na ce kai ka bar ba kai ai baba wallahi wannan kayan fa yana Ai ni na so ma ka kashe shi ne. Allah da na mai ciyawa wallahi da Kai kana gada ba don wani abu ba. Wai ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon ƙayatattu na bidiyo shahararru na ban dariya